Yau na je gindin magani, da magani a gonar yaro Hausawa suka ce. Zana je gurin Dr. Usman Suleiman dan baiwa. Malam Musa, ka san me dalilin da yasa na kira ka? Wai antin nan haka me yasa da Allah kullum ne mata magana da ita ta bukata. To amma a tunani na kina matsayin kin taba aure ba wani jima kike ba, ai ba za ki ce ba ki san aure ba ko ba. Amma ka san wani abu yana ga ko magana da kike so ka faɗa amma dai shi dai kun haɗu ne ke. Sai ka san akwai wani abu. ko wani abu To ba za ka iya faɗa min gani ba sai dai. kai sai dai ita ne bayan ka za ta yi gamje Ko ba ka da damuwa je kan kira ni da to ta. yawwa tana zuwa ta ce Kana zuwa? yanzu nan da ta yi so Shi kenan in ga wannan da Allah ka. ai haka da dai ka ɗau Kake bari mu ta nan Oke to ba da wannan ke dalili in ka zo mutum ya dinga ma abu wani aljini kullum za ka yi mutum maganar aure amma sai ya dinga zanewa kuma wai an ce ana son ka Allah ya kama na karshen zamani ya kai ko mutane ne masu kuɗi ne za ka suke kaɗe mata hankali. Yau na je gindin magani. Ya aiki. Malama Aisha, da Allah ina so tambaye ki ba tare da bata lokaci ba don yau ba hira za mu tsaya mu yi ba. Me ya saka ni kin ce kina sona babu wanda kika tsayar sai ni amma da na yi miki magana aure sai ki dinga zama da ni. Gaskiya yau zan gaya maka yau a yi ta da ƙare ba zan iya auren ka. What? Me kika ce? Ba zan iya auren ka ba. Saboda ni. Saboda wani dalili da ya fara. To saboda wanda dalili ke ka ba za ki iya aure na. Kuma mutane nawa ne suka aure ki suka mutu? Saboda ina da manya-manyan baƙaƙen albarka da An kasa maganin su? Babu abin da ya gagari ikon Allah. In dai wannan ne abu ne mai sauki. Ina da hanshaki ga wurtacce gwaska kuma dan baiwa malami a Kano. Dr. Usman Suleiman Na'ibawa yan katako. Insha Allah za a yi miki maganin waɗannan kusurori. Za mu yi aure kuma mu zauna lafiya darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba komai bane ba karki da. Dan haka ki shiga gida in Allah ya so ya yarda. An jima zan dawo.